الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم أونك يا معين فصل ربيع إن شاء الله. وأما رؤيته صلى الله عليه وسلم لربه amma kaga ganin annabi ga ubangijinsa mabuwayi da ɗaukaka فاختلف السلف marigaya فيها sun daɗa wa juna ilimi biya cikin ta babu saɓanin jima'a ice juna aka daɗa wa ilimi. فأنكرت عائشة رضي الله عنها Nana Aisha muwar mata ta yi inkarin ganin Allah ya kare yadda gare ta tace bai ga Allah ba. نعم. Dan Abbasu ice ya ga Allah. حدثنا أبو الحسين Abul Husaini ya zantar mana سراج بن عبد shi ne الملك Siraju dan Abdul Maliki الحافظ mai kiwon hadisi بقراءتي da karatuna da na gare shi malami na ne قال ya faɗa حدثني أبي babana ya zantar min وأبو عبد الله da بن Abu Abdullahi dan Attabu alfaqihu masanin buru'a da tauhidi قال sun gamu sun faɗa حدثنا القاضي يونس بن alƙali Yunusu dan مجيس Mujisi ya zantar mana حدثنا أبو الفضل Abul Farali suka yi ya zantar mana حدثنا ثابت بن قيس Sabitu dan بن Kaisu قاسم dan بن Kasim ثابت dan Sabitu ya zantar mana عن أبيه ya karbo daga وجده walidinsa ya karbo daga kakansa قال sun gamu sun faɗa حدثنا عبد الله بن dan علي Aliyu ya zantar mana حدثنا محمود بن Mahmud dan آدم Adamu ya zantar mana حدثنا وكيع Malam Waki'u ya zantar mana عن ابن أبي an karbo daga خالد dan Abi Khalidu عن آمر an karbo daga Amiru عن an مسروق karbo daga Masaruku أنه قال cewa shi ya faɗa عائشة رضي da الله Nana Aisha عنها Allah ya kare da gare ta يا أم yace da ita yake uwar المؤمنين muminai هل رأى محمد yalla abun yabo sama da kasa ya ga ubangijinsa فقالت sai Aisha ta ce لقد قف شعري مما قلت hakika gashin jikina ya tashi tsigar jikina ta tashi daga abin da ka faɗa ثلاث Aisha sai da ta faɗi wannan so uku tana laƙar kafa sha'ari min makulta sai da ta faɗa so uku. ثلاث من حدثك To بهن shi kenan sau ɗaya ta faɗa. Salasun ya zama mubtada. Na'am. Abubuwa guda uku man haddasa ka bihinna Aisha ta ce wanda izantar da kai da abu uku nan فقد hakika كذب ya yi garajen magana من حدثك أن to ai sabai ne wanda izantar da kai cewar abun yabo sama da ƙasa رأى ربه ya ga ubangijin sanja Aisha فقد to ai كذب kaga wannan yayi garajen magana to shi ibnu Abbasu ba ya ce ya gan shi ba ka danganta ka zubu da dan Abbasu da manzo Allah ya ce hibru ummati malamin al'ummata da mahaifinsa da na annabi uba daya shi sahabi mahaifinsa sahabi kuma mahaifinsa babban manzon Allah ka danganta ka zubu gare shi gaba yake da Aisha rai in ta faɗa ka kai ka gaya masa haka sai ka ce yayi garajen magana ƴaƴan cikin gida gaya musu haka muna girmama jinin manzon ثم قرأت sannan Aisha ta yi kira'a لا تدرك ta ce la tudruku la absaru gannai ba sa riskar ganin Allah to shi dan Abbasu sai ya ce Aisha absarul kufaru manzon Allah ganin kafirai amma shi Allah kamar ni kamar kai duk ba za mu gan shi a duniya ba an san dalili
da ni da kai duk sunan mu fani wal fani la yaral baki kararre baya ganin wanzaji a lahira za mu suranta da surar baki saraka ko wanda duk sa'a yake ganin sa ganin Allah ya fi ganin manzon Allah da ganin manzon Allah ya fi aljanna da kaga wal baki yaral baki wanzaje sai ya ga wanzaje amma a sanda aka tafi da manzon Allah Isra'ila a surar zatiya ne kake ganin sa insanu sanda ya ji halara Allah ba insanu kuma ya ga Allah ya ga Allah ya ga Allah ra'awu sai da ya faɗi su al'aya ta karanta aya ya ambaci ma hadisin jama'atun jama'a wa qala ay akhadha sun yi ruko bi qawla aisha da fadin nana aisha alaqala yadda gare to sun yi ruko da wannan kaulin wa huwa al-mashhur shine ma mashhura hadisin da karko daga dan Mas'udu wa misluhu da misalin wannan hadisi da aka rawaice shi daga Abu Huraira annahu kala cewa shi Abu Huraira ya faɗa dan cewa annan Muhammad Jibrili gani ba Allah ban ji Abu Huraira malamai sun dada wa juna ilimi anu gare shi wa qala wani malamin yayi riko da inkarin wannan kauli na Abu Huraira yace muna inkari da kuma hanuwar ganinsa fi duniya a duniya jama'atun jama'a minal muhaddisina daga malaman hadisi wa qala bi inkari haza sun yi riko da inkarin wannan da kuma malaman fiqhu wal mutakallimina da malaman tauhidi duk sun yi inkari an karbo daga dan Abbasu Allah ya kare da gare shi annahu ra'ahu bi ainihi cewa shi annan Muhammad ji dan Abbas ya ga Allah da idaniya ta sato da wannan muka yi ruku warawa ada'u ya rawaito anhu an karbo daga gare shi annahu ra'ahu bi qalbi ada'u ce annan Muhammad ya ga Allah da zuciya ta sa wa ana abil an karbo daga abul aliyata shi tabi'i ne ma anhu daga gare shi ra'ahu yace ya ganci qur'ani da zuciya ta samarratain zama biyu wa zakara ibn ishaq ya ambata anna ibn umar radiyallahu anhu dan umar Allah ya kare yadda gare su arsala ila ibn ya aika zuwa dan abbasu Allah ya kare yadda gare su dan umar ina tambaye dan abbasu hal ra'a yalla annan muhammad ya ga ubangijinsa faqala na'am sai dan abbasu yace wa dan aiken abdullahi dan umar ya ga ubangiji wal ashhara kaga dai mafi shura daga gare shi annahu ra'a rabbahu bi ainihi ya ga ubangijinsa da idaniya ta sa ruya zalika anhu an rawaito wancanan ka gare shi min durukin ta wasu hanyoyin wa qala ya fada inna Allah ta'ala hakika ubangiji ta'ala madaukaki gabarin aibu da tawaya ya ke banci annabi Musa da yin zance yayi zance da shi a dutsen Duru Sina wa Ibrahim ya ke banci annabi Ibrahim da badadin tashi sasan da za a dauran annabi Ibrahim aka ce mala'ika ya zo ya dauransa sai ike gaya masa cewar yanzu ni da ikira khalilullahi daɗin Allah yanzu kuma ni za a daura ice ka je ka gaya Allah ije ga yace ka je ka ce da shi aya ka rawul khalilu an yalqa khalilahu dama ba daɗi na kin izo ya ga ba daɗin sa ba sai ta hanyar karɓar ransa zai tawo guri na ba amma da za a dauran manzon Allah bambancin khalilu da habibu sai aka ja kunnan mala'ika zaka tafi gurin masoyin kiyama za a tashe ta danshi ba danshi ba sai a ce kowa inda za shi ba za ta tashe ta ba ka tsaya a kofar gidansa kai sallama da shi in yace ka shigo in yace ka komo ka dawo in ka shiga daukar ransa ka nemi izininsa lokaci yayi in yana da bukata in ba shi da bukata a komo kuma ka je mata sura larabawa iza faduma da ta leko ta ganshi ta koma ta ce bilbabu shaksan kadu khalani wa afza'ani wani mutum a kofa ya razana ni ya firgita sai su malaman suka ce a'a san da za a je Isra'i wasu suka ce ai yana gidan tana gidan ita da sayyidi Ali a hakan ma sai da ta ga razanar mala'ika
ibnu abbas ya rawaito ice ibnu mas'ud afwan yace sayyidi ala annabi ina nan dinsa sai ya ga bakin sa yana haka sai ya kare kunnansa sai ya ji na kufiyar ummati a sauƙaƙa al'ummata wai shi da aka ce a zara cikin sauki a nemi izinin sa in ya yadda a dauka in bai yadda ba a dawo amma shi kansa yana kufiyar ummati a sauƙaƙa al'ummata wannan daukar ran an zo daukar na al'ummata a sauƙaƙa musu Allah ko yaki ya gaba Allah ya samu gama lafiya na'am wa Muhammadun bin ru'yati ya keɓanci annabi Muhammadu da ganin ubangiji to kaga uku kenan shi an yi zance da Musa turu Sina an ba wa Ibrahim Khalilullahi shi kuma annabi Muhammadu sai aka keɓance shi da ganin Allah wa hujjatuhu qawluhu ta'ala hujjarsa shine fadin ubangiji madaukakin sarki ma kadhaba al-fuad ma da zuciya bata rasa gazgata abin da yi gani ba yanzu ba yi jayayya da annabi absa abin da i gani wal qad ra'ahu nazalatan ukura hakika ya ganshi wani yayi wani zamani na daban al'ayata karanci aya qala mawardi ya fada ila an faɗa hakika ubangiji ta'ala maɗaukaki gabarin aibu da tawaya ya raba zancensa da ganin nan nasa tsakanin annabi Musa shi zancen da kuma annabi Muhammadu shi ya gan shi ya raba musu wannan ya zance da shi ba tare da yana ganin sa sai ta hanyar ganin haske wannan kuma ya yi zance da shi ta hanyar ya gan shi fai da fai fara'ahu Muhammadun marratayn annabi Muhammad ya ga Allah zama biyu wa kallamahu Musa ma ya yi zance da shi marratayn sau biyu wa haka abul fatih razi ya kaito wa abul lais da Muhammadu Nasar dan Muhammadu dan Ahmadu dan Ibrahim abul lais samara kandi shi ma ya kaito hikaya an ka abin daga ka abu wa rawa Abdullahi dan Haris ya rawaito kala yace ibnu Abbasin wa ka abu dan Abbas ya hadu da shi da ka abu Allah ya kare da gare su sai dan Abbas yace amma nahnu banu Hashimin kaga mu banu Hashimu muna fade inna Muhammadan kadara arabahu hakika shugaba abun yabo sama da ƙasa ya ga ubangijinsa zama biyu sai ka abu kabbara yace Allahu akbar jawo badul jibala har sai da duwar wazu ta amsa masa aka ji duwar wazu suna Allahu akbar kaga aizance ya gaskata wa qala yace inna Allah kasama ru'yatahu lalle ubangiji ya raba ganinsa da zancensa tsakanin abin yabo sama da ƙasa da annabi Musa annabi Musa ya yi zance da Allah zutsan turu Sina annabi Muhammad ya gan shi bi kalbi da zuciya ta sa shariku ya rawaito daga Abi Zarrin Allah ya kare yadda gare shi a cikin fassarar aya kala ya faɗa annabi sallallahu alaihi wa sallam annabi Muhammad ya ga ubangijinsa Muhammadu Nasar dan Ahmadu dan Ibrahim Abul Lais Samara kandi ya kaito daga Muhammadu dan Kabul Qurazi wa Rabi'u bin Anas da Rabi'u dan Anasu hakan annabi tsira da su ila an tambaya annabi rabbaka yalla kaga ubangijinka sai annabi ya ce ra'aitu na ganshi bi fuadi da zuciyata bi aini ban ganshi da idaniyata ba sai wasu malaman hadisin suka ce muna nan akan waccan fatawar ta Ibnu Abbas kullun yana tare da annabi ba zai faɗi sabanin abin da manzon Allah ya gaya masa ba wala wa maliku bin bukhari maliku dan muhamira ya rawaito daga ma'azu Allah ya kare da gare shi daga annabi da mun ci tabbata gare shi Allah ya faɗa annabi Muhammad ya ce na ga ubangiji na kan ma ya ambaci wata kalma kala sai ya ce ya abun yabo sama da ƙasa a cikin menene jama'a wacce take mafi ɗaukaka suke husuma karanta hadisi da tsayin nan
nasa وحكى عبد الرزاق ya kaito عن الحسن da annal hasana أن الحسن hakika hasanu كان يحلف ya kasance بالله yana rantsuwa da Allah ina wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa لقد رأى محمد rabba ربه waƙiƙa annan Muhammad ya ga ubangijinsa da idaniyarsa sai da ya rantsi da Allah saboda Abu sakankancewa da yi da hadisin dan Abbas Abu Umar ya kaito المنكي daga malan dalamanki عن إكرمة daga ikramata وحكى بعض shashin malaman المتكلمين هذا tauhidi المذهب ya kaito wannan mazhabi عن ابن مسعود hadisin da ya رضي karbo الله daga dan عنه Mas'ud alƙara yadda gare shi وحكى ابن dan Ishaqa إسحاق ya kaito أن مروان hakika سأل أبا Marwan هريرة ya رضي tambaya الله ba عنه Huraira alƙara yadda gare shi هل رأى محمد rabbahu ربه yalla annabi Muhammad ya ga ubangijinsa فقال sai ya ce ya نعم gan shi وحكى malam النقاش Hanakashi ya kaito عن أحمد بن daga Ahmadu dan Hanbali أنه cewar قال Ahmadu dan Hanbali ya faɗa أنا أقول ni ina بحديث yin ابن ruko عباس hadisin dan Abbasu بعينيه رآه ya ganshi da idaniya ta sa أن تنقطع نفسه har sai da nafsu wato ainihin numfashin Ahmadu dan Hanbali yanke take faɗi matacce da iki faɗi matacce mutum miliyan ne suka raka jana'izar ko sannan ba mutane da yawa يعني نفس ai yana أحمد nufin nafsa Ahmadu dan Hanbali numfashin nafsa dan Ahmadu sai da yanke وقال wakala أبو عمر Abu Umar ya faɗa قال أحمد بن Ahmadu dan Hanbali حنبل ya faɗa رآه bi kalbi ya ganshi da zuciya ta za وجبنا عن القول برؤيته في الدنيا بالأبصار wato ainihin sai ya ji tsoro anil kauli gabarin kauli ice bi ru'yati fi duniya ya ganshi a duniya bil absar da gannayi وقال سعيد sa'idu بن dan jubair جبير ya faɗa لا أقول ra'ahu wala lam yarahu ce ni ba zan ce ya ganshi ba ba zan ce bai ganshi ba ka huta ka fita daga wancan rigimar وقد اختلف في تعبير الآية hakika malamai sun dada wa juna ilimi cikin tawilin wannan aya عن ابن عباس hadisin da aka karbo daga dan Abbasu wa da Ikramata Ikramatu dan Abi Jahalin wal Hasan da Hasanu wa ibn da Mas'ud Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu Allah ya anhu kare da gare su رأى جبريل yace ya ga Jibrilu ne وحكى عبد الله بن أحمد Abdullahi بن dan Ahmad dan حنبل Hanbali ya kaito عن أبي daga mahaifinsa أنه annahu قال kala cewa shi ya faɗa ra'awu ya gan shi وعن ابن an karɓo daga عداء ɗan ada'i في قوله a cikin faɗin تعالى ubangiji madaukakin sarki ألم نشرح لك alam صدرك nakara laka sadaraka istifhami ta kariri ne mu muka yalwata kirjin ka gare ka al'aya ta karanci aya kala قال yace شرح صدره ya yalwata kirjin annabi Muhammad ne ru'yata ga ganin ubangiji وشرح صدر موسى ya yalwata للكلام zancen Musa wato kirjin Musa ga zance ka zanci Musa haske ma ya gano amma da izo tajallin ya yi karfi sai ya faɗi su mai anastufi menene hayyinara lailan babashartu ali kultum kusu fala alli a jidu da ya la'alli sai ya ce iyalin zama ta annabi shayu to ku zauna na an gona haske watakila a can zan samu shirya ta ashe ko shirya ce Allah ne ya tajalli amma ya faɗi su mami amma ku duba ku gani irin yadda shi alkali faɗa bambancin ginin jikin Musa da ginin jikin annan Muhammad haske ne a dutse tajalli faɗi su mami amma shi can hashin fuɗa zatin Allah ya ga Allah kuma ya ce attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi zati ice assalamu alayka ayyuhan nabi wannan khidaba akai tsakanin Allah da sayyidina rasulullah wancan kuma haske ne bayyana to ginin jikin ba ɗaya bane ba ai kamar manzon Allah Allah ya ba mu albarkar manzon Allah
na'am وقال أبو الحسن Abu Hassan ya faɗa علي بن إسماعيل shine Aliyu dan Isma'ilul Ash'ari رضي الله عنه radiyallahu anhu Allah ya kare yadda gare shi وجماعة من min ashabi da أصحابه wata jama'a daga sahabbansa أنه رأى Allah ta'ala cewar ببصره annabi Muhammad ya ga Allah madaukakin sarki bi basari da ganinsa وعيني ya gan shi da رأسه idanuwa guda biyu da suke a kayi nasa وقال wakala ya faɗa كل آية kulla أوتيها ayatin نبي duk wata mu'jiza da aka bawa wani annabi ita daga annabawa amincin Allah ya tabbata gare su فقد أوتي مثل misra نبينا nabiyina صلى الله hakika عليه an bawa وسلم annabin mu tsira da aminci misalin wannan mu'jiza وقص من بينهم amma بتفضيل kuma an الرؤية keɓance shi tsakanin annabawa da fifikon gani ya ga Allah su ba su gan shi ba ووقف بعض مشايخنا شاشن. في هذا shehananmu sun yi tawakufi sun tsaya cikin wannan وقال wakala ya faɗa ليس عليه دليل ya ce dalili واضح mabayyani bai zamo gare shi ba ولكنه ja'izun جائز sai أن dai يكون ya halatta a ce ya kasance annabi ya ga Allah din amma shi ba yi da wani dalili kai ma ka huta nan gun sai mu kwana kwana kalal kabi abin saboda ka ga nan ai ba gun kwana ba nan gun ne gun kwana kwana kwarai kuwa